Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mu na subscribe sannan ku danna mu na ƙararrawar sanarwa ta yadda zamu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ali ya cike da farin ciki ta isa gida. Har yanzu Nasiru na kwanta a tsakiyar ɗaki yana baccin asara. Don haka a tsakar gida ta zazzage kayan da ta sato mayafai guda biyu, sai wandunan yara leda biyu, sai ɗaurin albasa guda biyu, manya-manyan kwalbar man shafawa mai gurguwa guda 4. Jakar ta zazzage tana jin wani irin farin ciki a cikin ranta. Kuɗin da ta gani gani da tafkekiyar waya kirar Samsung yasa ta minke sai tana kurma ihu. Tsalla take tana faɗin Allah na gode maka daga share mun hawaye. Zama ta yi da sauri ta ɗauki wayar tana ƙoƙarin kashe kira ya shigo gaban ta ya faɗi da sauri ta buɗe wayar ta cire batir ɗin ta ijiye gefe guda tana murmushi. Kuɗin ta shiga lissafa ran ta fari tas. Inuwar mutum ta gani akan ta, azabure ta ɗauko kanta. Nasiru ne ya tsira a kuɗin hannun ta ido. Tsaki ta ja ta ɗauke kanta gami da ci gaba da lissafin kuɗin ta. Yace ke ba ta nayi kada ke fita ba, ko kallon sa bata yi ba, ta ci gaba da abin da take. Hannu ya kai sai ɗauki wayar kusa da ta yi saurin ɗaukewa tana jin tsage. Yace zan ci kutumar ubanki fa wallahi, ko ki bani wayar nan ko in rauna taki yanzu. Absata ta ce da yake kai min wahalar ku, wallahi babu abin da zan baka a gurin nan. Mari ya kai fuskar ta kauce. Yace kin san Allah Ali, idan kina neman zaman lafiya da ni ki bani wani abu na sa aljihuna, tunda a gargashi na yake, idan kuma kin hana ni zan yi miki rashin mutunci, kin san halina. Tsaki ta ce sai kai ai wannan kayan da kuɗin gaba ɗayansa ba za su kwana a gidan nan ba, zan kai su na sayar da su ne, wahala ta ce babu ɗan iskan da zan ba mawa. Kuɗin hannunta ya kai wafta ta yi saurin ɗaga karkashin ta sa kuɗin ta zauna akai tana dura masa a shargi da zakan sai yana tangadi. Ya ce to tunda kin ki yarda a more ki dan bura uban ki sai ki nemi gidan da zaki kwana. Ta ce fice min daga gida shegi ya urauniya. Shiru ta yi masa ta janyo uban ta kwashi kayan tsafta zuba a ciki. Ta a da barance ta ɗauko kuɗin da wayar ta sa a jakarta ta rataya a kafaɗar ta, hijabin da ta sa ta miƙe tare da ɗaukar buhunta za ta fita. Dan da gaske tafiya za ta yi sa ya tara hanya. Ya ce wai da gaske tafiya zaki? Ta ce to me amfanin zamana a gidan da zaka dinga zagi na akan haƙina? Ya ce Allah ya baki hakuri, ko ma ki zo na, amma dan Allah ki bani ko 1000. Ce wallahi ba ni da na sigari. Ta ce sai ka bari na dawo dan gidan Asabe dillali ya zani. Ya ce kin san me za a yi sai ka faɗa. Ce wannan wayar ki kawo ta naje can bakin titi na siyo miki, amma idan kika kai wa Asabe abin da za ta siya. Murmushi ta ce dilla mu zaka bani guri ba zaka yi wa wayo. Nasiru a zafin hannu na kake, idan sayarwa nake so ne ai na san bakin titin, saboda haka ma zaka ban guri na fita. Yace to ina jiran ki dawo da wuri ki kawo min kuɗin, na faɗa miki ba ni da na sigari. Tsaki ta ja ta wuce shi da sauri ta fita kai tsaye gidan Asabe da Laliya ta nufa domin sayar mata da kayan satar. Cikin zurfin tunani sai da ya shigo ya same ta ta ɗago kanta tana kallon sa. Ya zauna kusa da ita tare da ije ledar hannun sai ya ce umma tun ɗazu na shigo ina sallama baki amsa ba, dan Allah ki daina saka damuwa a cikin ranki. Da yardar Allah zan dauki da wani lokacin da ina bata. Allah ya ce yana taimako na yanzu ma ga ce fa ne nan nayo sai ki dora mana girki. Hajiyar zuciya da sauki ta ce Allah yi maka albarka sai ina roƙon Allah ya ɗaukaka min kai, ɗaukaka mafi alkhairi. Sai da ya amsa da amin. Umma na ina nuna su ne tsofaffin kuɗin da ke gefanta. A ce umma wannan kuɗin fa ta ce baƙuwa ne ta bani wai na siyo mu. Mamaki shiga ya ce umma wannan wata baƙuwa ce mai kuɗi haka? Kai amma mun gode, ai ba umma kawai zaki siya ba har da kayan abinci ko? Ta ce ida ma so nake dare yayi sai mu je sabuwar sun kame siyayya. Ya ce to haka yayi, bari na koma bakin titi. Ta ce to Allah ya taimaka. Bayan sa ta buga kallo har ya fita daga gidan. Ba ta jin za ta iya tafiya ta uwa duniya ta bar shi. Yaron na da zuciya, yana iya bakin kokarin sa akan ta yin yake aikin wahala. Makaranta ma har yana zuwa saboda neman abin da za ta ci. Gaskiya ba za ta watsa masa kasa a ido ba, haka za ta ci gaba da zama a cikin halin da take ciki. Wata rana sai labari, amma ba za ta iya saban Allah ba. Sai tana koma bakin titi gurin Yahuza ga sauyin fuska a gurin sa, dan kicin da fuska Yahuza ya ki kallon sa. Sai jikin sa ya sanyi ce oga na dawo, kai hakuri kaga na dade ko wallahi na dan tsaya na yi mata ce fa ne. Yahuza ce duk ba nan ba, zuwan nan mutumin da yazo a mota nawa ya ba kuɗin lemu. Sai ya ce 1000 ya bar na baka. Yahuza ce a'a baka bani ba, dan na
karbi kuɗin zan gani a aljihuna, ka dai duba jikinka da kyau. Sai da ya sa hannunsa a aljihun yana duba, iko Allah sai ya ciro dubu ɗin ya ce ayya uga wallahi manta ne, ashe tana aljihuna, sarin da nake sa na manta ban baka ba. Lalle ta dake gefe a zaune ce dalla ya mana shiru barawa kai, so nawa ana zuwa sayan lemu a baka kuɗin gaza a aljihunka, duk abin da kake yi fa ina kallon ka, yau dai gashi Allah ya tona maka asiri. Sai da sauri ya kalli Lalle ta bakin sa ce wallahi wannan wace irin magana ce, haba Dalliti wallahi ba zan taɓa cutar uga ba, tsakani da Allah nake zaune da shi. Yahuza ce kaga Sayyid ka natsu ka ji ni da ke, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe, duk sanda aka ci wani abu a gurin nan ka sa kuɗin aljihunka to zan kore ka. Ai talauci ba hauka bane da zaka dinga kokarin duguza ni, kai duk irin halaccin da nayi maka baka duba ba sai ka ha'ince ni. Dalliti murmushi cikin farin ciki ya ji daɗi da ogan sai dauki zigarsa. Dalliti dan yayin Yahuza ne ya dauko shi domin ya nuna masa hanyar samu, tunda ya zo gurin ya tsani sai da haka kawai baya kaunarsa. Wannan dalilin ya sanya ya dauki alƙawarin korarsa daga gurin. Sai da asanye ya ce wallahi uga ban yi da wata manufa ba, mantawa ne, ka san dai tun zuwa na gurin nan ban taɓa ɗaukar maka wani abu naka ba, matukar ba kai ka bani ba. Yahuza ce ni dai nayi maka magana ta karshe ka kiyaye. Sai da asanye ya ce to insha Allah. Yana gama maganar ya janyo buhun lemon domin kwancewa. A wani kai tsaye majalisa ya nufa sai huci yake nemi guri ya zauna yana girgiza kafarsa. Hakika Shafa'atu ta kai shi makura, yana ganin ba zai kyale ta ba sai ya rama marin da ta yi masa a bainar jama'a. Musbahu ya fito daga shagon sai ganshi zaune sai girgiza kafa yake yana huci. Ya ce ya aka yi ne na zuwa rami hizba suka yi maka naga kana huci. Ajiyar zuciya soke ce Musbahu abinda Amina ba ta taba aikata min bai kanwar ta aikata min. Shafa'atu ta ci kwallon riga ta kana ta tsinka min mari a cikin jama'a. Babban abin da zai baka mamaki shine jami'an tsaron gurin suka daure mata gindi ta doke ni ta dake banza. Wannan abin yayi masifar kona min rai. Musbahu ya ce wannan wace irin iskar yarinya ce, yanzu a gaban hukuma ta tsinka maka mari ba su dauki mataki akan ta ba, to kai me yasa baka ta murmusa ta a gurin ba? Awwali kwancin sai shafa ce ina na ga kwanji da kuzari a lokacin shegiyar yarinyar karfi ne da ita, ba ga yanda ta dinga jijjiga na ba. Musbahu dariya ya sa ya ce lalle Awwala ka cika lusari, ni akwai wata ƴa mace da za ta fi karfi na, ka kyale ni da ita, madafar za ta biyo hanyar nan sai na sayawa sun cefe ta, sun yi mata ihun karu. Awwala ya ce ni ma dama matakin da zan dauka akan ta kenan, zan sa yara su jefe ta gami da yi mata ihu. Musbahu ya ce wannan ita ce shawara, yanzu yaushe zaka je gidan su zuwa ran? Awwala ya ce yanzu gida zan koma, na yi wanka na shirya sai na zo ka raka ni. Ya ce to ni ma bari na rufe shago na je na shirya. Mikewa suka yi a tare, shi ya nufi gida shi kuma ya shiga kulle shagonsa. A kwance ya tarar da ita daga ita sai daurin kirji sai miƙo da ke gaban ta wata 'yan roba sai cike da toka. Miyau da ke tofa a cikin gidan yayi kace-kace kudaje sai tashi suke gano mungun zarni da ɗoyi a ban ɗakin ke yi. Yara sun yi fitsari da bayan gida ba su zuba ruwa ba, gaba ɗaya gidan ya rikice da ƙazanta. Sai da ya tsallake kwanukan da suka ci abinci da rana kana shiga ɗakin. Zaune ta miƙe ta fesar da yawon bakinta a jikin bango ta kalle shi a kumbure ta ce ina ce fa nan ce ka shigo da shi. In ce ba na aiko yaro ya kawo ba, na ce miki tuwo nake sha'awar na ci, gobe sai ki yi miya. Wallahi tallahi ba zan yi tuwo ba, ga kayan ka can a cikin, ka zauna ka tuka da kanka ka ci, haka kurum zaka hada da aikin wahala. Ya ce Habibu wai dan Allah me yasa kike abu kamar jahila, ba ki min ladabi, ni ba mijinki ne, ba zan taɓa baki umarni ki ce ba. Wallahi ni ba jahila ba ce, wani umarnin ka bani na kibi, tuwo ne na ce ba zan yi ba, kai ka zauna ka tuka abinka. Ta karasa maganar tana jin tsaki, kallon ta yare ya ɓace ce ina ganin aure zan kara ko na samu sa'ida, tunda kin kasa hankali har yanzu. Ashir ta kunda mata ce kai auren ka gani, wallahi sai na ji gutumar uban matar da zaka aura, har ni zaka yi wa kisha saboda bidalci. Tsallake ta yi shiga daki yana tsaki, da sauri ta miƙe ta bi bayan ta tana zage-zage. Ita Habiba dan Allah saurara, da wasa nake miki, ba aure zan yi ba. Hannu ta kai saman kanta tana so sa ta ce yo kai auren mana da ka kai har amaryar ta ka sai kun gane baku da wayo wallahi, dan ba kyale ku zan yi ba. Yace aboki na aure shine zai kara aure, ai ina jin makin san matar da zai aura Zuwaira ta bayan layi. Shiru tai tana tunani, washe baki ta yi la na gane ta Zuwaira wata bazaura mai kiba da yaya uku ko. Yace kwarai ko a shikin kayan ta ce to Allah sanya alkhairi, kai kuma ai sai kai dai kaga ana yi. Yana kokarin zura rigar sai ya ce haba ni da nake da ke ne zan yi da wata mace. Murmushi ta yi tana fari tare da so sakanta. Ya ce ni zan fita amma dan Allah ki gyara gidan nan sannan ki yi wanka ki kwalliya, zan siyo miki kaza amma ni ma zaki bada na ci. Dariya ta yi kamar shashara ta ce to shikenan wallahi da ma kuɗi nake ji, wannan cikin yana damuna da zurfi. Ya ce to zan kawo miki kayan kuɗin amma ni ma kada ki katse min hanzari. Ta ce kada ka damu zan barka kai yanda kake so. Washe bakin sai ya ce to sai na dawo, a dawo lafiya. Ta yi mata kamar gaske ya amsa cike da farin cikin yau zai kwashi gara ya fita daga gidan.
Zuwaira cikin ado da kwalliya ta fito zaure ta same suna hira a walatin da ya tozale da ita ya rikice dinga murmushi yana shafa gemunsa idan sakur a kirjinta. Zuwaira matsatsiyar riga ta sa wacce ta fito fatar nonuwanta a walatin idanuwansa suka sauya kala. Latar bakinsa yake yana sake matsawa kusa da ita. Zuwaira na murmushi suka gaisa da Musbahu wanda yake ta faman gyara tsayuwarsa. Yace Hajiya Zuwaira amarya wato tun kafin a daura auren ma kamshi kike yi. Zuwaira murmushi ta yi tare da yin fari da ido. Tana yi wa Awwal kallon kasa gogon sai ya sake sussuce wani matsa jikinta yana lamshe idanta. Musbahu ya kwashe da dariya cikin shi'iyanci ya ce ai yau da albishir mai daɗi muka zo gurin ki. Tace to ina ji jira na ji abin da yake tafa da kuma. Musbahu ya sake gyara tsayuwa ya ce Hizza sun yi alƙawarin ɗaura muka aure ki da masoyinki sati 2 masu zuwa, sannan babban abin farin ciki a gurin ki shine zaki zauna ke kadai a gidan gidan yau kwanan Amina 3 a gidansa. Jiya ya aika mata da takardar sakinta. Zai dawo da irin ihun kallo ƙauna take wa Awwal. Ta ce lalle ka ci kaɗan hala kuma na tabbatar da cewa kana so na da kyau. To ka kwantar da hankalinka, zan baka dukkanin kulawar da kake bukata. Awwal ya lamshe jajan idan sa sarki ce godiya nake sahiba ta. Musbahu na dariya ce to bari na baku guri ku sake da juna. Fita daga sauran Awwal ya matsa jikin ta sosai yana lamshe mata ido. Murmushi ta yi ta kama fuskar ta sun fara ta ce sahibi dama na ce maka idan zan tare a gidanka da yara na zan zo. Na ji daɗi daga sake matar ka, ni zan kula maka da yaranka insha Allah. Hannu yasa rungumo ta yana ɗora fuskar sa a kan nonuwan ta yace Zuwaira na yarda da ke, ina ko masifar sanki. Murmushi ta yi ta tura masa kirjinta da faɗin haba sahibi na aina ka ne gashi nan kai yin da kake so da shi. Awwal cikin tumudi ya tusa hannunsa cikin rigarta ya fito da shi daga birezi ya shiga kuma tsaka shi da hannunsa. Zuwaira ni shi take saki tana rurruke shi gaba ɗaya bacewa suka yi daga hayyacinsa dan Awwal ma hularsa har sai da ta faɗi ya biya rukunkume ta a jikinsa sai rin shi suke yi. Basu ba shi shuri sai ya dan leka kansa cikin sauran ganin Awwal yayi ya dage sai shan brace. Zuwaira yake ga ɗayan a hannunsa yana mursa da sauri ya cire kansa yana gyaran murya. Awwal ya zabure ya cire bakinsa daga kan brace din hularsa ya dauka yasa yana kallon kofar ba tare da Musbahu ga hannun zuwa. Zuwaira da sauri ta bayar da brace ɗinta ta kalle shi tana mashi ta ce wallahi ka tarar min da sha'awa a wani. Nace ni ma haka sahiba da ba dan tare miki da Musbahu ai da yau sai na biya mana bukata. Ta ce gaskiya kam to shikenan ni zan shiga gida. Ina mata kallon sha'awa ya ce gobe zan dawo ki sake bani na sha. Dariya ta yi ta ce to sai ka zo. Musbahu tun a hanya yake jin gaban sa na harbawa. Allah yake isa gida shi ma ya samu damar biyan bukatar sanin nonon zai raba karamin firgita shi suka yi ba. Ko da ke shi ma Habiban sana da su tabarkalla mun shi yayi da ya tuna da ƙorin da ta yi masa cewa yau za ta bar shi ya ishe shi. Ko da suka dawo kasu zaman shago yayi saboda zumuɗi sallama yi masa ya ce da wuri zai shige gida saboda yana da uzuri. Kafin ya shiga gidan sai da ya siya mata katuwar kaza da sauran kayan kwaɗayi kamar da yadda ya mata alƙawari. Ya shiga gidan cike da annusa yana saka kafarsa cikin ɗakin ya ji ya taka wani abu mai ruwa hancin sai ya shako masa wani mugun wari da sauri ya kunna hasken wayarsa yana haska gurin kashi ne ya dama a bakin kofar ɗakin. Daga ciki kuma ya ce kwance da yaran suna bacci sai ɗan ƙaramin wanda shi ne ya kashin yana kwance a bakin kofa babu wando a jikinsa. Daga kashin nan duk ya bushe a duwawunsa da sauri ya kwala mata kira ta miki a firgice tana soshe yayin bakin da ta fesar a jikin bango ta dinga lalaban fitila ta kunna sai da haske gama ɗakin ta kunna ta kalle shi ta yamutsa ta ce to ka shigo mana ka tsaya a bakin kofa. Musbahu ya dinga bin rumfar da kallo kace dan da alamun babu abin da ta yi tun bayan fitarsa daga gidan. Ya ce Habiba ashe baki ji maganar da nayi miki ba, duba dan girman Allah kin kwantar kamar jaka yaro yayi dama da kashi a bakin kofa kina bacci wace irin dabi'a ce wannan. A hasala ta ce wai dan Allah ya kake so nayi kai mun jike kuma ka dinga yi min masifa. Ni ban san ma ya tashi yayi kashi ba dan iskan yaro tun ce yake bani wahala da kashe shikenan ni aikin kashi zan kare aikin banza kawai. Miƙewa ta yi tana gyara ɗaurin kirjinta ya matsa daga hanya ta wuce sai zage-zage take ta ji ta ɗebo toka ta zuba akan kashin. Tsintsiya da abin kwashe shara ta ɗauko ta zo tana kwashe musu ba a cikin ɗakin ya shiga ya zauna ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Anya akwai shi ma ba zai ƙara aure ba. Habiba tana mita ta gyara gurin ta zo ta tafka yaron duka da faɗin tashi ɗan iska kawai mai kashin sa. Yaron ya tashi a firgice yana kuka kunnensa ta murƙe masa ta dinga zagin sa wai ita nan faɗa take masa. Hannunsa ta ja ta fita da shi tsakar gidan ta sa tsintsiya ta shiga wanke masa. Yaron ya dinga kurma ihu tana dukansa
sai da duk ta karce masa duwawu sannan ta rabu da shi ta shiga ɗakin tana mita sai ta yi a kansa tana so ta kanta ta ce ina kazar da kace zaka shigo min da ita. Musbahu ya kalle ta ya ganta kamar tsohuwar jaka na kolulin abu ya tokare masa a kirji ce da alama ma baki wanka ba ko dan Allah ne ka bar wannan maganar ka bani abin da kai ma alƙawari ce ba zan baki ba wallahi sai kin je kin yi wanka dan ba zan kusance ki ba kina wari. Ta ce lalle mai har kura ce za ta ce da kare ma ina ce kai sadin kabira wanda ka watsa ruwa a jikinka kullum sai dai ka daure yawan matarka ka fita wani sa'in ma baka wankewa kake sa kaya ni ko shekaran jiya na yi wanka. Yace ai ni namiji ne ko ban yi wanka ba ni da matsala. Kun ji Musbahu da wata magana kazamin namiji kawai saboda haka ki je ki wanke wannan daudar ta jikinki idan kina so ki ci kaza. Dan baki ta yi ta kama hanyar bada daga ɗakin ruwa ta zuba karamar butawai da shi za ta yi wankan. Haka duk ta da dauda ta dauro zani ta dawo ɗakin ledar ya mika mata da sauri ta zana tana buɗe baskar ta dauke da murmushin jin daɗi. Musbahu rigarsa ya cire ya kwanta a gadon wanda yake ta faman zarnin fitsari tsabar sa wanda ya har ya daina jin zarnin a hancinsa. Habiba ta wanke zanin gadonta sai yayi sama da wata biyu a shimfiɗe kazanta iri-iri akai haka suke kwanciyar su kallanta yake yana lumshe irinsa gaba ɗaya hankalinsa ya riga ya tashi so yake kawai je shi yana ninkaya a cikin rijiyar Habiba mai cike da ni'ima. Ita kuwa tannar naman kazar da kawai take tana tsotsar ƙashi. Habiba kamar jaka haka ta cinye kazar ko tunanin ta rage wa yaranta bata yi ba. Takardar ta ɗauke ta je ta sa a shara ta ɗaurayo bakinta ta dawo ɗakin ganin yadda gaban Musbahu ya miƙe zandarsa ya sa gaban ta ya faɗi ta manta ba ta yi masa alƙawari. Miƙa zane yana kallon ta da jajan idon sai ce zo ya kwanta ki bani dukkanin kulawar da nake bukata. Zubar bakinta ta yi ta sa hannu tana so su hancin ta Musbahu a maimakon ya rike amarta idan sai a rufe ya janyo ta ya rungume ta jikinsa sai mazari yake ya kwanta daurin kirjin da ta yi. Habiba ta dinga kare kirjinta tana ja masa zaki shi ko sai kokarin kamo nonon ta yake sa a bakinsa ta hana shi ture shi take tana kunkuni da ya ga zai ta bashi wuya kawai sai ya sa mata karfi sosai dan ne ta ci gaba da biyan bukatar ransa. A rayuwar Habiba babu abin da ta sani sai dai ta ci abinci ta yi bacci ibada da sauran abubuwan rayuwa duk ba su dame ta ba dama ta fada da jima'i da shi da babu duk ɗaya suke a wurin ta din take a kwance shi Musbahu shi ke kidansa da rawarsa yanzu ma da kyar ta bar shi ya biya bukatar sa sai turjewa take tana kirba masa duka wai ya daga ta gaji. Musbahu da gire samu ya biya bukatar sai sauka yana mayar da numfashi. Alhaji dan gwamna na tsaka da gudu ya ci karo da hankatama ita da Asabe da wani siririn mutum kan sanin na tsira katan farin rawani hannun sarki da wani zabgegen carbi yana da hankatama ta ce Alhaji ya ne kake gudu a ko ka samu labarin abin da ke faruwa. Alhaji na kokarin yayi magana masu gadi suka iske su a wurin suka tsaya sai mayar da numfashi suke suna waigen bayan su. Alhaji babbar rigar sai gyara sai mazuru yake gano uban gumi da ke karyo masa. Asabe ta ce haba Alhaji da girman ka kake gudu kada kai ma ka ce tsoron aljanun Nabila kake yi. Da sauri ya ce Asabe al'amarin ne da akwai firgici a ciki gaba ɗaya ban ɗauka abin yayi tsanani haka ba amma ni bana tsoron jinni da ke ganin har magana nake da su. A ramu da ke bayan sa hankata mai yana jin tarbi ya ce to masha Allah Alhaji yana da kyau dukkanin mu koma tun gidan domin ni Asabe ta je ta faɗa min dukkanin abin da yake faruwa ina so na ji na yi magana da aljanun na ji abin da ya kawo su. Alhaji gaban sa yanke faɗi yana muzuri ya ce to ai babu matsala za ka iya zuwa tare da su dan saboda yanzu ni ina da wani uzuri mai girma a kasuwa zan je na gabatar da shi yanzu. Hankata mata ce a Alhaji yana da kyau ka bar kowane uzuri a yanzu lafiyar arma ita ce a gaban mu da sauri ce hankata mu je ku je dai ayi dukkanin abin da ya dace zan yi kokarin dawowa da wuri kafin su ce wani abin ya bar gurin da saurin gaske. Kallo suka bi shi da shi sai da ya karya kwana kafin su bar gurin. Tunda Nabila ta fara a kofar gidan aljanna suka dinga wujuddiga da kafin su gusa sai da suka ba ta wuya sosai suka yi da ita a gurin kamar matacciya. Limamin unguwar ne yasa aka dauke ta aka yi ta gidan sai yi mata addu'a sosai kafin ta dawo hayyacinta ta dinga kuka tana jin yadda jikinta ke yi mata wani irin ciwo mai tsanani. Ko da su hankata mu suka samu labarin cewa Nabila na gidan liman kai tsaye can suka nufa. Liman na yin alba da malamin da suka dauko da sunan Ruqiyya ya ce maza ya bar mata kofar gidansa dan ya gane irin malaman ƙarya ne masu ci da addini suna cin kuɗin mutane. Sifar malamin ƙwarai ai ta fita da an rama da sauri ya zungura rawaninsa da burgunan dangane liman na kokarin tona masa asiri. Liman zanar da sa hankata mai ya dinga yi masa nasiha tare da gargaɗinsa akan su gujewa abin da zai janyo musu mugayen aljanu jikinsu. Hankata da Asabe jikinsu ya sanyi da nasihar da liman ke musu. Hankata runguma yar da ta yi ta dinga kuka tana dudduba jikinta inda ta ji ciwo. To ko da ya zo ta fi gida Yahuza ana shi komai duk a kokarin sa na so ya nuna masa kuransa
Allah sarki sai ya haka ya nufi gida jikinsa a sanye rashin samun fuska da gurin Yahuza shine ya dame su. Tabbas ya san sharrin da daga gurin dan Litini ko da isa gida ko da wasa bai faɗa mahaifiyarsa abin da ke faruwa ba. Sai bayan ya ci abinci da kwanan suka nufi sabuwar sun ga domin yin siye da kuɗin da sha'awa ta bata. Karfe 10:30 na dare suka dawo gidan ganin garejin motar mai gidan a buɗe. Yasa dukkanin su jikin su sun Hajara ta samu kuɗi ta buɗe kofar gidan. Sai da ya kwashi ledojin kayan da suka siyo ya shiga da su. Alhaji da masu da ke zaune a cikin mota tun waje a cikin gidan ya sa ya buɗe mota a fusace ya shiga cikin gidan. Ya dinga bin kayayyakin da kallo yana girgiza kansa. Dagowa ya kalle ta faɗin daga ina yake. Hajara ce na je sabuwar sun gane ɗazu. Sha'awar nan ƙaurata wata zo ta yi min kyautar kuɗi shine yanzu ne sayayya. Cikin tsara ce rufe min baki dan ubanki sai ya yi sauran kallon sa jin zagin da ya yi wa mahaifiyarsa ya ci gaba da cewa ni za ki raina wa hankali kin tafi karuwanci kin samu kuɗi ki ce kawai ki ce ta baki ni ba yaro bane duk abin da kike yi sai dai na kalle ki. Hajara da mishin takaici ta yi ta ce wallahi Alhaji ka ji tsoron Allah. Wato abin da kake yi shine ni ma kake zargi na da shi. Hannu ya kai zai kwada mata mari sai da ya rike hannunsa cike da mamaki yake kallon yaro. Sai da ya saki hannunsa ya ce baba abin da kake baya dacewa daga magana sai ka doke ta dan Allah ka ji tsoron Allah ka dinga kiyaye hakokin aure. Wani irin mari ya fallawa yaron yana zagin zai ce ni kake rike wa hannu akan zan da ki uwarka. Har kake ci ana dinga kiyaye hakokin aure ashe kai ne kake raka ta yawon karuwancin da take zuwa duk dare shi yasa kake kare ta. Sai ya ce ka daina yi mata sharri wallahi umma na bata karuwanci kawarta ce ta zo ta bata kuɗi kamar yadda ta faɗa maka shine muka yi miki shawarar siyo kayan abinci. A fusace ya dinga watsi da ledojin kayan ya tarwatsa komai na fashewa ya fashe na zubewa ya zube. Hajara ta dinga kuka tana rure da kafafun sabiya ta dinga yi ya ci gaba da tattaka kayan da suka siyo. Sai zuciya ta dinga tunzura shi miki a fusace hanyar fita na ba. Hajara ta rike hannunsa tana kuka ta ce sai da ina zaka je kada ka fita da daddare. Alhaji da ma sai ji a fusace ce ko da baka fita ba dama ina da niyyar ko daga ka fice ka bar min gidana tunda har ka kai munzalin da zan faɗa kana faɗa to bana bukatar ka a gidana fice ka bar min gida cikin karaji ya kare shi magana. Hajara da shi take tana bashi hakuri sai bangaje ta yake yana tura sai dan wai sai ya fita yaron da yake mai zuciya ne sai kai ya sa kai ya fice daga gidan. Hajara ta yankura da sauran gaske za ta bayan tun kuɗi dai ta fada a gurin ya samu kulli ya kulle gidan ciki ya shiga ya bar ta a kwance a soro tana kuka na tsantsar tashin hankali. Ta mai saurare kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.